Assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin wannan bidiyo za mu yi magana akan Fibonacci. Za mu nuna yadda za ka yi amfani da Fibonacci ka buɗe position a market. So da fari kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine shigowarka na farko cikin wannan channel, ka danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Idan da tambaya a previous karatunmu da muka yi, so a mana a comment section ko kuma ta private a WhatsApp. Idan baka yi joining na group namu ba, ka duba description na wannan bidiyo za ka ga group namu ka yi joining. So Fibonacci setting kamar yadda wasu suke tambaya ta na bada Fibonacci setting, so gashi zan bada. Har ma na yi bayanin yadda za ka yi amfani da shi. So da fari dai zan saka muku Fibonacci setting a cikin description na wannan bidiyon, zan sa muku link na Telegram channel namu. Ka shiga Telegram channel namu za ka ga na ajiye maka hoton yadda za ka seta Fibonacci setting naka. Wanda suke already a group namu kuma na WhatsApp, su ma zan saka a group na WhatsApp. Sannan a bidiyon nan ma zan ɗora muku shi, mutum ya yi screenshot ɗinsa, gashi nan zan sa yanzu. So gashi nan wannan mutum ya yi screenshot ya ajiye a wayarsa, daga bayan ka gama ganin wannan bidiyon sai ka je ka seta naka a cikin trading view naka. So zan bada har ma na MetaTrader 5. Idan kana da amfani da MetaTrader 5 wajen yin analysis naka, so kai ma ban barka a baya ba, kai ma zan baka Fibonacci setting. Da fari kafin ka iya amfani da Fibonacci setting, akwai abin da ya kamata ka gane ka iya. Wannan abu ko ba komi bane illa swing high da kuma swing low. Swing high da swing low a matsayinka na ɗan bewa, misali shi swing high da kuma swing low wani waje ne da candle guda uku suka jeru, kandila guda uku. So kandila guda ukun nan ya kasance na farko, na biyu ya fi me? Ya fi na ɗaya tsayi. Sannan na uku bai kai na biyu tsayi ba. Misali a aikace, ba na muku misali a aikace. Misali wannan candle ɗin, a zoomin wannan candle ne. Okay. Assuming this is a candle. Okay. Okay. Another one candle. So kandila ne guda uku. Candle guda ukun nan zai zamana cewar suna jere ne kamar haka. So wannan na farko candle na biyu ya fi candle na ɗaya tsayi, sannan kuma candle na uku ya yi ƙasa da candle na biyu. Wato candle na tsakiya ana so ya fi kandila guda biyun gefe da gefensa tsayi, ko dai da body ko kuma da jela. Ana ganewa? Ko dai ya fi shi da body ko kuma ya fi shi tsayi da me? Da jela. Okay? So idan ya fito a haka, wannan swing high kenan. Nan saman nan mun samu me? Mun samu swing high. Okay? Idan swing low ne, candle haka guda uku, ya kasance na tsakiya ya fi na gefe da gefensa tsayi, ko da body ko kuma da jela. Idan na ce da jela, misali kamar haka. Okay? So candle sai ya zo shi a haka. Wannan jelarsa sai ta yi haka. To wannan jelar ita ce swing high ɗinmu. Okay? So wannan shi ne swing high da kuma swing low. Nan swing low, nan swing high. So ana samun swing high ne da swing low yayin da
kandila guda uku na tsakiyarsu ya fi su tsayi ko da body ko kuma da jela. Idan na ce da body, misali haka, okay? To kaga wannan candle na tsakiyar nan ya fi me? Ya fi kandila guda biyun nan tsayi da body. So don haka wannan shine swing high ɗinmu, saman tsolon wannan candle ɗin. So wannan shine swing high da kuma swing low. Ya kamata ka gane wannan lissafin. So a matsayinka na trader, idan ka iya detecting na swing low da swing high naka, akwai buƙatar kuma ka iya cire premium da discount kafin ka iya amfani da Fibonacci. Bara na goge wannan. Okay? So premium da discount ana cire su ne. Shi premium, smart money traders suna amfani da premium da kuma discount wajen buɗe position nasu. Idan an ce premium, an ce kuma discount, kamar misali, ba na yi amfani da wannan. Za ka raba tafiyan da market ta yi daga wani swing low, okay? Daga wani swing low zuwa wani swing high. Tafiyan da market ta yi a wannan wajen, so za ka auna shi, ka cire me? Premium da discount naka. Idan an ce premium, ana nufin wajen da market high na kasuwa, za ka raba tafiyan market daga swing low zuwa swing high. So in ka raba shi 50%, misali nan shine 50%. Okay? Market ta taho all the way from here, ta iyo sama, ta iyo sama, ta iyo sama, ta iyo sama, ta zo nan ta yi creating swing high. So wannan tafiyar za ka auna daga swing low ɗin nan, daga ƙasan nan zuwa saman nan. Idan ka auna shi 50% nasa, zan ba ku abin da ake auna da shi. 50% nasa shine me? Shine equilibrium. Okay? Shine equilibrium. Samansa shine premium. Okay? Shine premium. Ƙasan nan shine discount. Okay? Discount. Ƙasan nan shine discount. Sama shine premium. That is premium and discount. Okay? So premium and discount, misali, ba na ɗauko wannan muku gwari-gwari yadda za a fi ganewa. Ba mu ɗauko position namu, misali haka. Okay? So ka ƙaddara wannan muka ɗauko a matsayin premium da discount namu. Wannan sama haka. Okay? Nan shine premium. Premium. Nan shine discount. Smart money traders suna amfani da wannan pattern ɗin wajen yin trading na market. Suna siya, wato suna danna buy position idan market ta shigo cikin discount. Suna yin buy, okay, suna yin sell a me? A premium. Smart money traders ba sa yin buy a cikin premium, sai dai su yi buy a cikin discount. Suna yin selling ne a cikin premium, ba sa yin selling a cikin discount. Ina fata ka fahimci wannan. Yayin da ka zo ka ga market ta yi motsi haka, ta yi tafiya, misali daga nan ne, ta yi haka, ta yi haka, market all the way, market ta yi haka. So yayin da kake tunanin za ka buɗe position naka, kada ka sake ka buɗe selling position yayin da market ta dawo ta zo ta nan. In dai market ta zo ta nan, me ake cewa discount. In dai market ta zo discount, to kada ka sake ka yi selling a nan, sai dai ka yi buy. In dai market ta shigo 50% na me? Na tafiyan nan da ta yi daga previous low namu zuwa previous high, to kada ka sake ka yi selling a nan. Ka yi buy
instead ka yi buy a nan, ka yi selling a nan. Ok, ina fata ɗan bewa ya fahimci wannan. Duka wannan abubuwa ne da ya kamata ka fahimce su kafin ka iya amfani da Fibonacci. Ina fata ana tare da ni. So wannan kenan. Zan nuna muku setting na Fibonacci. So kamar yadda a baya na nuna muku setting ɗin yadda za ka yi amfani da shi misali a aikace. Bara na shigar ku misali a cikin chart. Mai example. Ok, ga nan wajen. Yanzu misali da na ce muku abin nan guda biyu, candle guda uku, swing high da kuma swing low. Idan ka lura nan wajen, gashi nan ina zooming ne. Ok, so idan ka lura nan wajen, ga candle guda ɗaya. Ok, wannan blue candle ɗin, ga candle guda biyu, ga candle na uku. So wannan kandilan guda uku ka zuba musu ido, za ka ga me? Za ka ga wannan candle ɗin na biyu ya wuce wannan candle ɗin na ɗaya. Ok, ya wuce candle na ɗaya, ya fi shi tsayi da body, sannan ya wuce candle na biyu tsayi again. So kaga samansa mun samu me? Mun samu swing high. Ok, mun samu swing high. So daga nan ne fa market ta iyo ta gangaro ƙar. Da market ta gangaro ƙar ko, gashi nan daga nan market ta gangaro ta taho, market sai da ta zo ta nan ƙasa. Ok, so daga nan kaga mun samu swing high namu, nan mun samu swing low. Bara ka ga yadda muka samu swing low. Swing low namu a nan shi ne ga kandila guda uku. Wannan candle ɗin, wannan ɗayan, da wannan jan, da kuma wannan blue candle. So kaga a nan muka samu swing low namu. Swing low gashi nan wannan tsolon wannan candle ɗin shi ne swing low ɗinmu. Ok, market ta taho tun daga saman swing high, ta taho ta iyo ta zo ta yi creating swing low. So a nan kaga mun samu, za ka iya fidda premium da discount naka. Yadda aka fidda premium da discount a nan shine sai ka je ka ɗauko Fibonacci setting naka. Na nuna muku Fibonacci setting namu, na faɗa muku inda ku same shi. To kaga wannan shine Fibonacci, wannan ɗaya. Fibo retracement, za ka ga an rubuta Fibo retracement. So za ka ɗauko shi ne haka, ka yi clicking a kansa. So ka tabbatar ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshenta, domin idan baka kalla har farko har ƙarshe zuwa ƙarshenta ba, so za ka yi missing na abubuwa da yawa da ya kamata ka fahimta. So wannan shi ne. Ka tabbatar yayin da za ka yi setting na Fibonacci, wannan wanda muka bada, ka tabbatar ka yi rotating ɗin wayarka. Ka janyo saman wayanka haka, ok, ka kunna rotate naka, gashi nan rotation. So ka kunna rotation. Ok, so sai ka yi setting. Gashi mun ɗauko Fibonacci, sai ka sako shi daga swing high. Swing high, tunda market ƙar ta yi, daga sama ta iyo ƙar, to daga sama za mu sako Fibonacci ɗinmu mu biyo ƙar ɗin nan da kasuwa ta yi. Idan daga sama ne, ok, idan daga ƙasa ne, misali wannan tafiyar muke so mu auna. Idan wannan tafiyar muke so mu auna ta market, daga nan wajen ƙasan nan zuwa nan, to daga ƙasa za mu sako Fibonacci ɗinmu mu kawo shi zuwa wannan swing high ɗin. Idan daga sama ne, za mu ɗora shi daga saman ne mu kawo shi swing low. So ina fatan ka fahimci wannan. To don haka yanzu za mu ɗauko Fibonacci namu, gashi na ɗauko shi, mu saka shi daga wannan swing high ɗin nan, mu iyo ƙasa da shi, cinda market ƙar ta iyo daga wannan wajen. So gashi mun kawo shi swing low namu. So abin lura a nan shine waɗannan values ɗin. Ok, ana duba. So wannan values ɗin ga su nan a nan, su ne abin lura.
Gasu nan wasu nambobi da suka biyo waɗannan kararen nan, gashi nan wasu karare a nan ga 1, ga 2, ga 3, ga 4. So wannan shine abun lura. A nan mun saka me? Mun saka Fibonacci tools namu. Da ya tashi sai ya bamu nan, idan kun kula da values ɗin, misali, za ku ga nan tana buga mana me? Tana buga mana 0 ne. Okay? Nan tana buga mana 0, nan 50, sama nan 0.62, nan 0.7. So wannan values ɗin su ne abin lura yayin yin amfani da Fibonacci tools. So kaga ka ɗauko Fibonacci tools naka daga sama zuwa ƙasa. 50% namu gashi nan ya raba mana. So a nan kana son ka cire premium da discount, sai ka tafi ka ɗauko tools naka. Misali, ni tools ɗin da nake amfani da shi, long position da short position nake amfani da shi. To sai ka sako shi daga saman nan dai, za mu iya yin haka, mu sa shi daga gefe. Sai ka seta swing high naka. Okay? In ka seta swing high naka, okay no, a 50% za mu sa shi. Ka seta 50% naka nan, sai ka sau shi. Kana saka shi sai ka yi adjusting, ka kawo ta swing low. Setting swing low namu, sama ma sai ka yi adjusting ka kai ta daidai swing high namu. So haka idan ka yi haka, kaga za ka iya goge Fibonacci naka. Ba mu yi clicking mu goge Fibonacci ɗin nan for clear vision, domin muna gani. So kaga a nan ka cire me? Premium da discount. Sama shine premium, ƙasa shine discount. So don haka za ka yi buy ne yayin da market ta zo ta shigo cikin discount naka, wato ka samu ragi a ƙasan nan wajen jan nan, a nan za ka iya yin buy. A sama nan cikin wajen premium, a nan ne za ka iya yin selling. So wannan shine yadda ake cire premium da discount. So yadda aka yi amfani da Fibonacci ɗin nan shine, misali, ba na goge wannan premium da discount ɗin. Okay? So yadda za ka samu profit da wannan Fibonacci, bayan ka seta shi, misali, nan ne swing high namu, za mu sako shi daga swing high namu, mu iyo ƙasa. So kaga a nan selling opportunity ya mu nema. Wannan sai ka kawo shi nan. Idan ka kawo shi nan, ba na buɗa shi ya yi haka, yadda mu nemi entry namu. So kaga daga nan, all the way market ta taho daga sama ta iyo ƙasa, yadda ta zo ta nan wannan swing low namu. So market sai ta fara yin sama, ta dawo take yin sama ko haka. Man goge, market ta taho, ta yi haka, ta yi haka, ta yi haka, ga swing low namu. So sai market ta fara tashi. So kaga za mu nemi opportunity sell ne. Ya za mu nemi opportunity sell? Har sai market ta zo ta haura wannan 50% ɗin namu tukun za mu yi selling. Kada ka sake ka yi selling a ƙasan nan a premium. Ka bari har sai market ta shigo cikin premium tukunna za ka yi sell. Kar ka yi selling a discount. Selling, always sell at premium. Buy at discount. Don haka sai market ta haura 50% na Fibonacci level naka. So abinda muke recommending a nan shine, wannan values ɗin ka tabbatar sai market ta je ta taɓa me 0.62 line zuwa sama. Gashi nan wannan 0.62, har sai market ta taɓa shi zuwa sama tukunna za ka nemi selling opportunity kai sell. Da zarar market ta taɓa maka 0.7 ɗin nan, 0.7, so kawai just sell. Kamar yadda a nan kuka gani, gashi nan market ta taho daga discount, daga swing low namu, market ta taho tana zuwa tana taɓa
0.7 level namu gashi nan, sai market ta yi me, ta yi selling. To a nan za ka buɗe position naka, okay? Ka saka SL ɗinka a sama, so ka yi targeting na me, na old abin nan naka, old swing low naka, ka yi targeting nasa. Bara na je na sa muku selling, ku gani position namu, ga short position na ɗauko. So daga nan, da zarar market ta yi touching na 0.7% naka na me, na Fibonacci setting naka, so kawai sai ka zuba order ka nan. Yanzu kun ga aka yi targeting me, aka yi targeting swing low naka, okay? So idan ka haka, ka ga me, SL ɗinka sai ka saka ta a sama haka, okay? Za ka iya, ka ga yanzu mun ci TP, direct mun ci TP a wannan trade ɗin, okay? So wannan shi ne yadda ake amfani da Fibonacci setting. Ina fata an gane yadda wannan abin yake. Idan buy ne ma, haka za ka nemi opportunity buy, ka yi amfani da shi. So wajen saka SL naka, aka iya sa ta ‘yar kaɗan. To kaga a nan an ci har TP a wannan. So wannan, this is the power of me, power of retracement. Wannan abin shi ake kira retracement. Fibonacci tools ne da ake amfani da shi wajen me, duba possibility na retracement na market. A kowane market za ka iya amfani da wannan tools ɗin, both crypto da kuma forex. Akan kowane coins, akan kowane pair, za ka iya amfani da Fibonacci retracement. Wannan shi ne. So yadda za ka yi amfani da, ka seta shi a cikin wayarka shi ne, za ka je ka shiga cikin setting naka, okay, aka shiga nan wajen cikin tools naka, ka ɗauko Fibonacci. Idan kuma baka iya amfani da trading view ba, so ka duba description na wannan bidiyon, za ka ga link na bidiyon mu yadda ake amfani da trading view. So in ka iya, sai ka zo ka seta. So za ka shiga tools naka nan, gashi nan, sai ka yi scrolling ƙasa, za ka ga Fibonacci, gashi nan, Fibo retracement wannan. So za ka danna kansa ne, idan ka yi clicking nasa, ka ɗauko shi, gashi na yi clicking, za ku ga na ɗauko shi wannan abun. So sai ka, misali, daga nan in ka sako shi haka, za ka ga naka ya fito maka da shirme da yawa yayin da ka ɗauko shi ka saka shi haka. Za ka ga lambobin ba iri ɗaya ba. To ga yadda za ka seta, sai ka danna ko ina akan screen ɗin wayarka. So yayin da ka danna ya nuno maka wannan abun, so sai ka taɓa nan dot ɗin nan. Idan ka yi clicking dot ɗin nan guda uku nan, so gashi nan ya nuno maka wannan, sai ka yi scrolling can ƙasa, sai ka tafi me, sai ka tafi nan setting ɗin nan na ƙasa, sai ka yi clicking akan setting. Idan ka yi clicking akan setting, ga su nan, waɗannan abubuwan ne, yawa ga su nan, style, coordinate da kuma visibility. So idan ka zo ka visibility, ba abin da za ka seta, ka bar shi haka. Coordinate ma ka bar shi haka. Style ɗin nan, nan style, a foton da na ajiye muku, za ku ga yadda na seta waɗannan abubuwan, na muku screenshot nasa. Gashi nan, sai ku seta shi. Ku seta komi da komi yadda na seta. Trend line, ka yi ticking nasa, ka yi ƙasa, okay? Sai ka zo extend line right ɗin nan, sai ka fara daga wannan 0, 0.62, 1, sai ka tsallako nan gefen 0.5, 0.7 waye ne, 0.7 wane ne, so sai ka yi ƙasa, haka waɗannan ka saka su. Waɗannan wanda du na yi on ticking nasa, duka sai ka yi on ticking nasa. Duk wanda ban yi ticking nasa ba, ka ga da tick, sai ka cire shi, ba ma buƙatar sa. Background color ɗinka gashi nan, sai ka zo ka sai ka saka shi. So wannan shi ne, okay?
ma ɗan gyara ma background color ɗin nan. Yawwa. So bayan ka gama ka sassaita waɗannan ga su nan duka na ma screenshot nasu a cikin photo, so sai ka danna OK. Kana danna OK shikenan kai ma naka Fibonacci setting ɗin zai dawo kamar nawan nan. So shikenan haka ake saita Fibonacci. Ina nuna muku kuma yadda za ku yi amfani da shi. Ina fata ka ƙaru da wannan bidiyo. A danna mana subscribe, a mana like, idan da tambaya a mana a comment section. Mun gode. Thank you guys. Mu haɗu a wani bidiyon namu.